fito ya kamata kai. Salamu alaikum. Wonderful Alhaji. Ya haka karkar gumi ne. Namu duka. Salamu alaikum. Ni ka banni ni nazo karban bashi. Salamu alaikum. Namu duka. Dan wannan ba kudin haika bane. Kawai dai ka rike ka. Ladan duka kenan. Na menene wannan ba kudin haika bane kadai. Rike mun dai kudin wurin. Wanne ne wannan ba kudin ka haika bane. Ayo wajen. Fito da sauran. Waye nan? Wata rike ka. Wata ce nan. Namu duka. Mayaudari ne, makaryaci ne, maha'inci ne, macuci ne, mamugunci ne. To amma fa dubara ba ta sai da ta ba a tsike. Kawo mawaƙin nan ko? Ai ni ne ai. Namu duka? Yanzu ma daga shi ƙuri kuwa. Okay, sabon. Michael Jackson ne zo na bashi daki. Na kama masa daki a can. Dan kudin wasa wani gujin ka cika. An ga cika a stadium har mutuwa ake yi. Yanzu Adam ya zango kisa Adam ya zango na Kaduna ko? Yaro na ne. A kar yake tuwa daga Kaduna. A kar tun daga kawo yake zuwa kofar Nasarawa. Yake koya masa yadda ake waka. Alnuhu kuwa inda kika san mazari haka nake koya masa waka. Ka dai rage yanda za a iya ɗaukanta. Ni kurma igiya ce in gaya ba. A iya tunani da kuma yadda yake ji a jikinsa. Ma ishtari bi kulli makan. A tafiya irin ta rayuwa kuwa babu abin da ya bari. Dan Allah dan Annabi. To wani hanya zan kashe kaina cikin gaggawa tare da na bata lokaci ba. To kwata da hankalinki in dai lahira ce zan kai ki. Na san hanya kala kiga mota. Namu duka. Ina son zan maka tukuici da ita ne. Dawa. Da ita yarinya saboda haka zan baka ita. Haba dan nan mutuwa na faɗa maka kake wannan gurnani? Na kalle ta ne da uwa ta ka masa. Kaga dai shi yana son murfi bai kuma fidda ran shi daga galan ba. Shi dai bai bar rayuwarsa ta jiya ba. Wallahi bai kuma miƙe kafa an ci ta yau da shi ba. Namu duka. Masu gudu su gudu. Namu duka. Mallaka ce ta kamfani Hijira Multimedia. Namu duka. Mai gida, wai ban gane ba. Wa'annan korayen su matanka ne? Waye mai gidan naki? Ki kiyaye ni. Ko za mu gwada ne? A gwada bismillah. A gwada din. Kai zabga maka mari na rake daraja. Kai da zaman lafiya a gidan nan wallahi ba mu har abada. Idan ku aka yanka maka kaza sai ka bige ta da gashi ɗai. Ni ce mahaukaciya? Ni ce? Ya buga mun guduma. Allah shi ƙara! Ba Allah ba annabi a gurin matan nan. Duk inda ka aurace ko ina kana da mata sai ka ce zakara. Sojojin nan nawa bacci suke yi. Kar ka je ka sha zaman bala'i. Namu duka labari da kuma tsara shi Baffa Shari. Shiryawa Jamilu Barmu dan Gundalo. Daukar nauyi a Arsani. Ba ta umarni Usman Adam.